cancanci takarar. Yayin wata ziyara da ya kai ofishinmu na London, Sanata Kwankwaso ya shaida Imam Sale cewa a yanzu sun mayar da hankali wajen yada manufofinsu a dukkan sassan kasar, kuma babu wani yanayi da za a shiga da zai sa ya janye takarar. Hasalima ya ce sun yi amanna da samun nasara a bugun farko na zaben. To sai dai Imam Sale ya fara tambayarsa ko wani hali yakin neman zaben sa ke ciki a yanzu. To mu dai gaskiya mun yi nisa an kana maganar mu NNPP ne. Talakawa yanzu sun karɓi wannan tsari namu suna farin ciki domin talaka abin da yake nema yanzu ba mai bashi da yana 1,000 ko 2,000 na don zaɓe ba, a'a suna neman ina ne mafita, ina ne za su zauna lafiya, ina ne 'ya'yansu za su tafi karatu a Najeriya da ƙasashen duniya, ina ne tattalin arzikinsu zai inganta, ina ne 'ya'yansu za su daina shan ƙwaya, ina ne waɗanda za su zo asibitoci da hanyoyi rubabbu da muke da su yanzu mun zaga mun gani ko ina a Najeriya, ina ne zai inganta harkar noma. Noman ma akwai mutanen da a kyale su ma su je su yi noman ma ba takin, karka ba su takin, karka ba su feshi, karka musu komai, ya gagara mutane an kore su, ana kashe su ba su san me suka yi wa masu kashe su ba. Duka wannan abubuwa ne wanda muka sa rai Allah da za mu taka musu birki. Mun yi irin wannan tsari a Kano. Yau Kano ita ce jiha wacce take da cikakkiyar nutsuwa daidai gwargwado duk da abubuwan da suke faruwa a Kano din, amma saboda foundation da muka sa na tsaro ga inda muka samu kanmu cikin nutsuwa. Saboda haka wannan al'amari abu ne wanda zai yiwu a Najeriya, kuma akwai kuɗi, akwai arziki, akwai dukiya a Najeriya. Duk wanda ya ce babu, duk wanda ke magana a je a ciwo bashe a kashe 'ya'yanmu da ba a haife su ba, a gurgunta su da bashi, a sa su bauta, mutanen nan musu iya ba, musu gane ba, kuma saken su yayi yawa. Duk wannan muke so mu ga yadda za a gyara su, kuma alhamdulillahi gurare da muka shiga yau na je wajen kimanin local government 400 a Najeriya a kafa, a shiga ta nan a fita ta nan, a shiga ta nan a fita ta nan. Mun ga hanyoyi, mun ga harkar ruwan sha, mun ga makarantu a gurguje. Shi yasa ma yanzu muka fito da wani tsari na musamman a cikin wannan kundi da muke cewa a Community Participation and Reorientation Committee. A Kano muna cewa da shi kwamitin ɗa'a. Shi ya ci da yara, shi ya yi auren zaurawa, shi ya yi uniform ya ba yara, shi ya gyara makarantu da sauransu. To yanzu ma mun yi shi duka a wannan Najeriya. Wannan mutane mu ne za mu iya za mu rinka ba su kuɗi daga gwamnatin tarayya su gyara makarantunsu, su gyara asibitocinsu, su taimaka mutane masu bukata, su yi auren zaurawa inda bukatar haka. Wannan kuɗaɗe in Allah da gwamnatin tarayya za mu ba su mu tabbatar da cewar mun taimaki talaka. Ya kasance wannan wa wasu na sama da aka yi an daina shi, al'umma sun samu nutsuwa. Sanata Kwankwaso, har yanzu akwai waɗanda ke ganin cewa akwai wani mataki da za a kai da za ka janye takararka ka goya wani baya. Ai duk abin da za a faɗa an faɗa, kawai magana ce ta makiya. An faɗa cewar a yanzu ma babu wani ɗan takara da zai yi janyewa. Ina da ɗan takarar gwamna 28 a cikin 28 da za a yi takara. Ina da sanata 108 a cikin 109. Ɗayan ma muna kotu da INEC. Muna da dukkanin 'yan takarkarar nan State Assembly da House of Reps. Yanzu muna tura ejan ɗinmu 100,000 wanda yake babu wata jama'iyya ni a sani na da za ta kai irin agents ɗin da muka kai. To in na ce na bari bar wa'annan mutanen kenan, kuma na ce na tafi wannan rababbin jama'iyyar da mutanen da suke su kansu nema suke a taimako suke nema, shekaru sun samu, lafiya ta yi sauki, tunani ya yi karanci, ka tafi ka bar musu. To ina kishin Najeriya, duk ina abubuwan da muke ta faɗa. Ai da mun yadda su ma ba za mu bari ba. Wa kake ganin zai cancanci ya jagoranci Najeriya da misali a cikin wannan 'yan takarar da a ce yau baka neman shugabancin kasar? Ai sai mutane su ɗaura a sikeli. Don a cikin su waye ilimin da na yi na zamani wanda yake dace da a zuwa yi wannan aiki. Ni injiniya ne, na yi PhD digiri, na yi digirin Bahaushe digiri akan harkar ruwa da harkar aikace-aikace na gina ƙasa. Na yi aikace-aikacen da yawa na lissafa maka, tun daga aiki shekara 17 na civil service. Duk wani civil servant na san ciwonsa, na san me ya dame shi. Na yi deputy speaker House of Reps, na yi senate legislature, an gama wannan tsari. Na zo na yi gwamna shekara 8, na yi minister of defense, na ba shugaban kasa shawara akan harkokin rigingimin a duniya. Lokacin ina minista mun kawo tsare-tsare. Tun da na je ministry of defense baka sake ganin wani mai neman fansho, dan fansho ya tafi ya je yana kwana a titi akan
nan a Abuja ba. Mu ne muka ɗauki NDA daga tsohon wannan guri muka kammala wancan guri muka je muka kai su. Ni ne minista da ya fara yin defense policy a Najeriya. Mu ne a lokacin mu Najeriya mun rike ta, babu wani wanda zai daga maka hannu ya ce gashi sa tsallaken titi sojojin Najeriya a ce ba su je sun same shi ba. Mu ne waɗanda aka yi tsare-tsare ba ma muka rike Najeriya ba, muka tafi ƙasashen duniya mun kai sojojinmu Liberia, mun kai su Sierra Leone, mun kai su Darfur. Duka ni kaina na je mun zauna da su, na zauna da shugabannin ƙasashen yadda ake girmama su, yadda isa kai kware akan aiki. Yanzu duk wannan abubuwa gashi sun zama a matsala. Kuma wannan mutanen da ake ta magana wani aka janye a ci za a basu, sanda ya zo nan ma sai kai mamaki yadda masu wannan suke tafiyar da rayuwarsu. Ai taimako suke nema. Inda ƙasa ce irin wannan inda ake neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, su an ce su zo su nema ko don shekararsu ko don rashin lafiyarsu ba za su iya fitowa ba. In an ce su zo su nema, ai dole za a kawo, a siyasa ne duk abin da kai ka kamata sai a fito da shi. Gashi na ta fito da shi. Amma da baka takara a cikin su wa za ka goya baya misali? Shi nake ga maka, ai na yi PDP, na yi APC, ina da sha'awar su. Ai da ban bari ba. Ita ko wannan dama siyasa ce ta yan aware, babu wanda yake zai zo ya saki jikinsa ya ce zai yi. Mutanenmu kullum kwanan duniya a cikin ci musu zarafi ake. Amma baya kai kokarin hada gwiwa da su ai. Mun yi kokarin mu hada gwiwa da su a zo a yi aiki tare, amma saboda irin wannan abubuwa da irin tunaninsu na cewar dole sai su sai an ɗauka, dole in ba su ba shikenan dole sai a bari. An zo ana magana wa zai shugaban ƙasa, an ce a ɗora a sikeli, su ba za a ɗora sikeli, su abin da suke so kawai ba su yi ba shikenan a basu. Mu kuma siyasar mu ba haka take ba. Siyasar mu shine kullum wa fi cancanta. Mu muna ganin za mu ci zaben mu in Allah ya yarda a wannan zabe. Allah na cewa da kodin ne arewa gabaki ɗaya mu samu 25 cikin 100, kuma za mu samu jihohi 5 a kudu. Wannan shi idan mu abin da muka yarda. Akwai waɗansu wanda su kansu INEC suna ciki, suna cewa ba wanda zai iya samun wannan 25 cikin 100 a jihohi 24. Ana cewa akwai yiwuwar aje zagaye na biyu. Aje zagaye na biyu. To mu kowannan aka yi mu mun yi nasara, saboda waɗannan jama'iyyu girman kansu sun raina 'yan Najeriya, sun raina kowa, gani suke idan ba su ba wani abin da zai faru. Dama so kuke kawai kenan ku bata ruwan, ba wai lalle cewa sai kun samu nasara ba. Ai mu abin da muke so shine mu inganta demokradiyya. Duk wanda yake ganin shi ya fi karfin wani kowane ne shi a cikin harkar siyasa, to siyasa ba haka take ba. Siyasa yan ladabi da biyayya ce, siyasa yan soyayya ce ga al'umma, siyasa yan taimakon jama'a ne. Amma yayin da ka ɗaga kanka ka kai ka inda Allah bai kai ka ba, so shikenan demokradiyya kamata a yi ta kai ka inda ya kamata ka zama. Saboda haka wannan zaɓe da za a zo a yi, wannan ce da kai mun yadda mu za mu ci zaɓen mu. Idan wannan bata yi ba, abinda INEC din suke faɗa, ai ba da mun shigo ba da ba haka za a yi ba. Da mun shigo ba da a cikin su ne kawai wani zai ɗauka, sun raina kowa, su shiga gida su kirawo abokansu da wa'anda suke so. Duk wanda ya aiki, duk wanda ya sha wahala ba a bakin komai yake ba. Haka muka gani a PDP, haka muka gani kuma a APC, kuma wannan shine in Allah ya yarda za mu canja. Kuma muna ganin ko da ma ba mu samu kamar ina INEC din suke faɗa, saboda innan mu muke da ƙarfi. Yanzu shi wanda kake faɗa na kudu maso gabas, ƙuri'ar Kaduna da Kano ta kai wannan jihohin guda 5. Mutane da ba su san wannan ba. Ai alƙalma, siyasa alƙalma ce. In kuka haɗa karkuto da Katsina, muna da ƙuri'a rijistar mota sama da miliyan 14. Duka wancan miliyan 10 ne da ɗoriya guda 4. Saboda haka mu muna sa rai in Allah yarda zaben mu duka ɗaya za a gama, a samu sabuwar Najeriya. Dama sunan jama'iyyar muke nan New Nigeria People's Party. Aikace-aikacen da muka yi a Kano na alheri a fito a yi a ko'ina. Akwai waɗanda suke ganin cewa baka da tasirin da zaka iya samun wannan kaso 25 cikin 100 a wasu jihohi da ake bukata. Sanda muka fara, abokanmu masu dariya suke, saboda a tarihin Najeriya ba a taɓa samun mutane 'yan kaɗan sun je sun ɗauko jama'iyya a lokaci ƙanƙane ƙasa da shekara ɗaya ta tasiri ta mamaye ko ina ba. Yanzu ana cewa mu ba za mu iya ba, PDP ma ba za ta iya ba, APC ma ba za ta iya ba, 'yan jam'iyya a wani ba za su iya ba. Ai kaga yau kenan. Amma muna sa a rage abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Ina tabbatar maka da cewa daga nan zuwa 25 ga wata, ƙaruwar da NNPP take yi ita kadai ce jama'iyyar da take karuwa. Dukkanin wa'annan sai dai ka je in wani babban mutum ya tashi daga nan ya koma nan, amma dai talaka
yana nan a tsaye domin yana neman mafita. Talaka wannan zaben baya neman yan kwangilar siyasa su je Abuja su karbo kuɗi su ce ku je ku yi wane, an ba su umarni bai amfani ba. Umarni ya zama illa. An waye gari a halin yanzu mutane sun cutu, babu san ilmin magana karatu. Duk inda muka je kamfen yaro ya buɗe baki harshensa sai ka ga alamar yana shaye-shaye, fuskarsa shaye-shaye, tafin hannunsa shaye-shaye. Duk wannan abubuwa ne muke son mu yi tsari na musamman, mu samu makaranta wanda za mu je su warke. In sun warke kamar inda muka yi a Kano, a sama musu aikin yi, su yi aure, su ci gaba da harkar rayuwarsu a mutane na kwarai. Sanata Kwankwaso, ba za mu hira da kai ban taɓo batun siyasar jihar Kano ba. Ana ganin kamar ka kyale Abba yana ta yakin neman zaɓe shi kadai, ba ka sa masa hannu. Wasu ma suna ganin kamar baka damu da samun nasararsa a Kano. Ba ka ganin watakila yayin da kake neman goyon baya a wani wajen, watakila wannan zai iya janyo maka na ƙasa a gida? Ba zai zama ba. Ai Kano ta ɗau saiti. Ai ko shekara ta 2019 a lokacin ne ba na takara. Amma yanzu na takara. Amma lokacin da na ga ya dace na kan je in taya su. Na je an yi rali da ni a Wudil, na je an yi rali da ni a Bichi, an na shiga su Gabasawa, duk inda ka san ya kamata a shiga a je a yi kamfen da su. Mun tafi mun je mun yi kamfen. Ai ba dan ma kamar butulci da muka samu na shugabanni da muka dora akan wannan tsari ba, ai da mai zan je ma in yi a Kano. Ai su kadai sun isa. Kuma burinmu shine ai kowa ya so ma girma ya yi gaba, kowa ya so ma girma ya yi gaba. Mutanen da suka taimake mu yanzu kamar shi Abba, tun 1999 PA na ne, tare muke tare da shi. Kullum kwanan duniya na fito daga ofis shi zan fara gani, in zan tafi gida shi zan fara gani. To ko shi yasa wasu suke ganin cewa ka ɗauko shi watakila saboda za ka iya juya shi? Ya cancanta. Ai babu magana juyawa yanzu. Duk wanda Allah ya sa ya samu nasara, to ya je ya rike kansa ma ka zauna lafiya da shi, ya rike al'umma kamar yadda kake zato. Ai shine juyawar. Buri na ni ma zama shugaban kasa, ina sai na fama da nasa, ni ma ina fama da nawa. Saboda haka mu burin mu shine ba wai kawai Abba yi gwamna ba ko NNPP ta gwamnati, a'a ya zami mu ceto al'umma masoya ga suna a jihar Kano suna fama da bakin ciki, suna fama da talauci. An sai da masallatan Idi, an sai da masallatan sallar amsa salawati, an sai da gurare makarantu, asibitoci, duk wani dan fili inda jama'a suke zuwa su huta, duka an sayar da su. Duk irin wannan abubuwa suna damun mutane. Bayan wannan an shiga tsari na gwamnati wanda yake an hargitsa civil service, an hargitsa harkar kwangila, yan kasuwa, yan wane ne, har da malamai wanda ya kamata a ce suna zaune lafiya da yan uwansu da abokansu, suna yin abubuwan da ya dace na shugabanci. Duka an riga an tarwatsa yanzu. Daraja kullum gashi na an shigar da kowa da komai a cikin harkokin siyasa. Kuma wannan zaben da na 2023 wanda yake zaton shi zai je tara mutane talakawa da suke cikin masifa a halin yanzu, ka gaya musu cewar wane shi yafi wane. An wuce wannan. Yanzu 2023 ba 1999 bane, ba ma 2003. Duk an wuce wa'annan abubuwa. Yanzu an zo idan kowa ya bude mafita yake nema. Sanata Rabi Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugabancin Najeriya a NNPP. To sai